aduwa zani gidana domin kwasan mai rana sun kawo da duka gishina sun bani guna zauna isiya shine yasa na yi waƙar ku ga mutanen aduwa na gaba da irinku aduwa masa mana adola na yamona na zo gurin kuma gana gani da ku dawana silar kuna daɗa suna isiya ya sani na rero tambira na girma min yi wa abokai yan garin addu'a Allah ya bar mu tare shukar ku ta yi huda ga tambiran abokai sa a fari rabba idan ka yarda aikin ba za na kasa yi ba salati kakanin kawa annabin mu babba Allah ka sa sahabbai mabiya farin masoyi abokai na juna kuna yi wa tambarina batutuwa na zana isiya waƙare da ka saka ni na yi sai ku kasa kunne sunan ku za na sanyo da fari za na sa isiya tamburan kanayo isiya ƙwararre ne mazauni na alje a ko'ina idan isiya ya kira mu maje isiya ku gwarzo ko na ce gwanina ya yawo an gogara mati nasa ko gwanina ya yawo an gogara mati wanda ba ya barna sannan na sa habibu na hasiya na wajena habibu dai na hasiya sannan ka jarumina sannan na sa atiku na sabira dan amana atiku dai na sabira yayi min rana Mustapha lamina kaunar ku ta yi rana Mustapha nan lamina sanni jarumina Ahmed na Sa'ida gaisuwar kanayi Ahmed na Sa'ida gaisuwar kana